To jama'a barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mutane 4 sun hallaka a wani harin da aka kai wa birnin Kyiv yayin da aka kafa doka hana yawo ta sa'o'i 35 a babban birnin na Ukraine. Tashin hankalin da ke faruwa a Yemen na ɗaya daga cikin mafiya muni da aka gani a yakin na shekara 8. Muna tafe da rahoto na musamman. Dubban mutane sun bar birnin Mariupol a cikin motocin kansu duk da cewa hita daga birnin ta kowane bangare na da hadari saboda lugudan wutar da Rasha ke yi. Motocin bas da suka je don kwaso dimbin jama'a sun makale a wajen birnin saboda sojojin Rasha sun hana su shiga. Magajin garin na Mariupol ya ce dakarun Rashar sun kwace asibitin birnin kuma suna garkuwa da ma'aikata da marasa lafiya 400. Shi kuma magajin garin Kyiv Vitali Klitschko cewa birnin na fuskantar mawuyacin lokaci kuma mai hadari. Mutane 4 sun hallaka a babban birnin na Ukraine sakamakon harin da Rasha ta kai wani bene. A daren yau kuma za a kafa doka hana yawo ta sa'o'i 35 a birnin na Kyiv. Ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira ta duniya ta ce kusan mutane miliyan 3 sun tsere daga Ukraine din tun bayan mamayar Rasha. To tun farko kuma sakatare janar din NATO Jens Stoltenberg ya ce ya damu game da irin kalaman da ke hitowa daga Moscow. They are making absurd claims about biological labs. Suna ikirari maras tushe game da ɗakin gwaje-gwajen kimiyya don samar da makamai masu guba a Ukraine. Wannan tsagwaron ƙarya ne. Mun damu da cewa Moscow na iya ƙaddamar da samaman ƙarya, watakila har makamai masu guba. Including chemical weapons. To a yau ɗin kuma Rasha da Ukraine sun yi zagayen tattaunawa na 4. Da alama ɗaya daga cikin manyan hujjojin Rashar na yin mamayar ita ce cewa ba ta son Ukraine ta shiga ƙungiyar tsaron NATO. Yanzu da alama shugaba Zelensky ya amince cewa ba yiwuwar ƙasar tasa za ta zama mamba a NATO. Ukraine ba ta cikin NATO, mun fahimci haka, mun isa. Mun sha ji tsawon shekaru cewa kofofi a buɗe suke, mun kuma ji cewa ba za mu iya shiga ƙungiyar ba. Gaskiya ne kuma dole ne a mutunta haka. Ina jin daɗi cewa mutanenmu sun fara fahimtar haka kuma sun dogara da kansu da kuma ƙawayenmu da ke taimakonmu. To duk da irin haɗarin da ake fuskanta a yau ɗin firaministocin Poland da jamhuriyar Czech da kuma Slovenia sun je birnin Kyiv don kawo goyon bayansu da kuma gabatar da jerin taimako ga Ukraine din. Ga Nabila Muktar Uba da fasarar rahoton Liz Doucet daga birnin na Kyiv. Now, in an interview about a week ago with the American broadcasting network ABC. Cikin wata hira da ya yi kusan mako ɗaya da ya wuce da gidan talabijin ɗin Amurka ABC, shugaba Zelensky ya yi magana kan bi a hankali game da shiga NATO. A yanzu ya sake bayyana ƙudurin. Kuma wannan batun na da mahimmanci idan aka tattauna wannan aka jaddada shi cewa wannan wani bangare ne da watakila za a iya cimma matsaya wata hanyar kawo ƙarshen yakin. Hakan ba zai wadatar ba, amma ba shakka zai zama ɗaya daga cikin muhimman batutuwa. Hotunan firaministoci 3 suna hawa jirgi zuwa fagen yaƙi na da tasiri sosai, kuma za su zo ne domin jaddada ƙudurinsu na taimakawa. Amma mun fahimci ba su yi haka tare da sauran kasashen turai ba, waɗanda wasu daga cikinsu sun shiga fargaba game da matakin da ka iya barazana ga tsaro. Amma turai na ƙoƙarin taimakawa Ukraine da murya ɗaya a wannan lokacin. But Europe is trying to support Ukraine with one voice at this hour. To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin na Ukraine da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Manyan kamfanonin kasashe sun dakatar da wasu aikace-aikacensu a China yayin da ƙasar ke ƙara ɗaukar matakan kullen corona. Miliyoyin jama'a a faɗin China na fuskantar kullen yayin da hukumomi suka ci yawan mutanen da suka kamu ya zarta lokutan baya. Kullen ya sa ana fargabar cewa za a sami karancin kayayyaki daga kamfanoni.
Babbar kotu a jihar Karnataka a kudancin India ta jaddada haramcin sa hijabi a makarantu bayan makonnin da aka kwashe ana zanga-zanga. Ɗalibai musulmi ne suka je kotu don kwato 'yancinsu na sanya hijabin. A yanzu lauyoyinsu sun ce za su ɗaukaka ƙara. An rihe makarantu kuma an baza dubban 'yan sanda sannan a hana tarurrukan jama'a don gudun tashin hankali. Ƙura ta rihe wasu yankunan ƙasar Spain sakamakon iska mai zafi daga hamada Sahara. An gargaɗi mutane da kada su tsaya a waje na dogon lokaci saboda iska ta gurɓace sosai. Masu hasashe sun hango cewa za a ci gaba da ƙura har zuwa aƙalla Alhamis, kuma lamarin zai shahi ƙasashen Netherlands da Jamus da Faransa da kuma Birtaniya. To yayin da hankalin duniya ya karkata ga Ukraine, tashin hankali na baya-bayan nan a Yemen yana ɗaya daga cikin mafiya muni da aka shaida a daɗaɗɗen yakin. A wannan watan rikicin yake cika shekara 8. A cewa masu sa ido kan yakin a watanni 4 da suka wuce, an kai hare-hare ta sama fiye da 800 a Yemen ɗin. Kuma ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa biliyoyin jama'a na fama da yunwa a ƙasar. Ga Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton Nawal Almagafi. Wani dare mai munin da aka sake samu a Sana'a, babban birnin kasar Yemen. Wannan shine abin da ya rage na wani gida da gari ya waye. Abin da aka saba gani ne a yakin da ake yi tsakanin 'yan tawayen Houthi da ke da alaka da Iran da kuma wata gamayya wacce Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ke jagoranta. Dan uwan Hassan yana wajen. Na kira dan uwana, ina kuma iya jin mata da mutane suna kururuwa, ya kuma ce min zai zo ya taimaka. Harin da aka kai ta sama na farko ya kashe wani tsohon shugaban kwalejin koyar da tukin jirgin sama. Sai na ruga domin na taimaka, sai kuma na ji ƙara hari na biyu. Harin shi ya zubar da gidan. Hari na biyu ya kashe ɗan uwansa da kuma wasu mutum 4 da ke aikin ceto. Hare-hare ne guda biyu da aka kai a jere. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi Allah wadai da hare-haren. Gamayyar ta ce tana haƙon sansanonin 'yan Houthi ne da ke cikin babban birnin ƙasar. Hare-haren dai martani ne ga wani hari da 'yan Houthi suka kai da jirgi maras matuƙi a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Kamar wannan da ake nunawa a bidiyon su na farfaganda. An zargi dukkanin ɓangarorin da aikata laifukan yaƙi, wanda suka musanta. Laifukan da suka kai sanadiyar haifar da ɗaya daga cikin matsalolin da suka shafi bil'adama mafi muni a duniya. Kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya daina binciken laifukan yaƙi a Yemen. Me hakan ya haifar? Hakan wani sako ne mai haɗari ga dukkanin ɓangarorin da ke cikin rikicin, cewar za su iya yin duk abin da suke so ba tare da an hukunta su ba, kuma za su iya aikata kowane irin laifi a ƙasa. Don haka ana iya ganin sakamakon a nan. Har-haren da aka ƙara kaiwa a cikin watan Janairu da Fabrairu kaɗai sun shafi mutum fiye da 400. Cikin baraguzan ginin akwai fuskar wani mahaifi da ta ƙone. An kuma ɓoye ta ga masu kallo, ciki har da ɗan mutumin. Sun ƙi bari na gagawarsa, ba sa son na rika tunawa da irin yanayin da na ga mahaifina. Iyad da 'yan uwansa biyu sun rasa mahaifinsu. Ya bar wani babban gibi a rayuwata, kuma idan har ba a daina kai hare-haren ba, mu ma za mu yaƙe su. Manufar wannan yaƙi shine domin a kasara 'yan Houthi, amma ra'ayi irin wannan karuwa yake kawai. Kuma yayin da hare-haren ke karuwa, haka ma ƙiyayyar ke karuwa. To don kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumuɗumin su idan kuna bukata a shahinmu na Twitter wato @BBC Hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.